dan shi ka saurara daya in ya taba tattaunawa da wani sai ka nema ka ji yayi tattauna da shi ya uslubin sa yake haka ake amma bai yiwa dan kana ahlus sunna kawai ka dogara cewa kana da gaskiya kowane irin aradu zaka iya tara akwai shubhar da in baka santa ba sabuwa ce ta taho to wahalar da kai za ta yi amma yanzu ma da zama mana aure shi don masar da su magana da suke ko kuma magana da su kunce mun koya ne da su duwan wani dukkan da sun sun karanta inda za su saka mu dukkan abubuwan su na salatu fadi da sauran su ko shi da su kuma su koya ne ta wannan maganar ma wanda ya fi fito da ita fili babu kaman al-Imam an-Nawawi dan mutun ya fada ma wannan kace masa me matsayin al-Imam an-Nawawi a wajenka sai ce maka sufi ne sai kace to shi me yasa ka kyale shi kai yadda mutumin kirki ne tare da ya fada shi yafi dan uwa mallam al-Qasim ya fara tattauna matsalar ina so in na samu lokaci zan tattauna matsalar matsala ce tana da fadin gaske kuma tana da saukin fahimta amma dai a yadda gaskiyar magana wasu mutanen mu ke ta'amuli da nassoshin to ba haka ya kamata a mu'amalance su ba ina ganin yana nan a cikin sharhu sunna na al-Imam al-Barbahari ya faɗi cewa dukkan matsalar da magabata ba su tattauna ta ba to kuma an kazo bai kamata kamar yadda ita abin ta zama ita ce ajandar ka ba hadisi ne guda biyu ɗaya a cikin Muslim kuma duka hadisan a cikin Muslim suke babu wanda ke shakka cewa hadisan ba su tabbata ba sun tabbata sai dai kuma inda ake samun matsala wajen fahimtar hadisan saboda a ka'ida ta usulul fiqh dama muna da nassoshi guda biyu ne akwai nassin da yake wato qat'iyyud dilala ne qat'iyyus subut akwai nassin da yake kuma qat'iyyud dilala ne amma zanniyus subut qat'iyyus subut amma zanniyud dilala ne wani nassi ne qat'iyyus subut qat'iyyud dilala nassin da ya tabbata ba a shakka akan ingancin sa daga Allah ko annabi duk musulmin duniya sun yadda da wannan sannan kuma qat'iyyud dilala sun yadda cewa ma'ana ɗaya yake da shi kamar yanzu Muhammadu Rasulullah ai ba a taba samun mutane na sabani ba cewa an yi sabani kaulani taraddudin wasu sun ce annabi ne wasu sun ce to al'amarin nan ne sai an duba ba taba samun wannan ba saboda nassin qat'iyyus subut ne sannan qat'iyyud dilala ne haka ne amma ka yi samun nassi ko a cikin qur'ani ne ya tabbata amma wajen fassara nassin malamai ba su ittifaki akan fassara ɗaya ba wani ya fahimci kaza wani ya fahimci me kaza akan nassin wani ya fahimci kaza akan nassin kuma nassi ɗaya ne ba sa musu akan nassin ya tabbata ko bai tabbata ba ba shi suke musu ba a'a inda nassin ya dosa ma'anarsa yanzu nan ne mahallin nizaɗin da haka hadisan ba a musu akan tabbatar su mahallin nizaɗin shine fahimtar hadisan yayi kamata a fahimci hadisan nan ne kawai inda ainihin wato matsalar take sannan wanda yake so ya nemi adwa'ul bayan na shinkiki karkashin wa ma kunna mu'adhibina hatta wallahi yayi dogon bayani a karkashin matsalar sosai hadda qawa'id na usul fiqh da komai da komai ya ce wannan nasi na inna abi wa abaka finnari in ma zai dabbaku sai dai ya dabbaku kan Abu Talib tunda shi ya rayu da annabin kuma an kira shi zuwa ga addini bai karba ba an fahimta yi Allah ya sa mu dace mu je to yanzu kun ga a da su kawo ayar innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi sannan wa yaqtuluna annabiyina wa inna innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa inna suke kafirce ma ayoyin Allah yakfuruna ba fi'lun mudari bane ana kafirce ma ayoyin Allah yanzu ko ba ai to wa yaqtuluna annabiyina shi ma ba fi'lun mudari bane ba fi'lun mudari bane sai sai yadda kai yadda ana kafirce ma ayoyin Allah to wa yaqtuluna annabiyina wannan dalili ne akan annaba za su ci gaba da wanzu har ma za a ci gaba da kashe su kaga duka wannan tawili ne na banza an gane an sadda malamai suka ba su a nan wajen cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi yana nan ababun sa na mudari'i amma wa yaqtuluna annabiyina madi mudari'i ne da ma'anar madi
tunda jaza a lugha ta larabci madi yazo da ma'anan mudari'i yazo da ma'anan me madi za iya samun haka kaman qala inni abdullahi atani alkitaba atani ya bani littafi ba madi bane amma lokacin da annabi isa yake magana akwai shaqi da littafin injila a hannun shi kaga atani alkitaba madi ne da ma'anan mudari Allah zai bani littafin injila nan gaba da yake nan sannan duk mutum ya gama wannan bayanan surutun banza da kawo kaidoji ka tambaye shi cewa magabata wa yake da wannan fahimtar cewa akwai wani annabi da zai zo to idan aka ga ya fara tare to dole ne san samu cikin magabata to da ya fara wannan ka san kai mara gaskiya ne rabu da shi ko kuwa me take suka ce to to ai ina ganin mun yi munazara akan matsalar kisan al-Imam Husaini bayan sallah na san wasu sun samu wannan tattaunawa da aka yi kusan awa hudu muka yi baka samu ba tattaunawa a ya kamata ko duk wanda bai samu bai samu buga muka yi da shi a sosai akan matsalar kisan Husaini al-Muharram din da ta wuce kafin ni akwai wani mutum yana zaune a abin nan wannan kasar Dubai muna ce masa a na manta sunansa mutum ne wanda yake masanin harkar siyasar duniya kuma Allah ya hore masa yadda ya iya larabci haka ya iya turanci na manta sunansa bai ma kamata ma mu faɗi sunan tunda ana ɗauka to da ya ji tattaunawan ya yi mamaki kwarin gaske kuma ya ce dama masanin addini ne ya ce wannan usulubin shi ya kamata a tafi a kan shi saboda mutanenmu hatta ahlus sunna wasu na da ƙaiƙayin cewa Yazid yana da hannu gurin kisan Husaini akwai wannan matsala kuma Yazid duk da yana da nashi kusakuran da nashi matsalolin a matsayin shi na sarki amma huwa bari ya barranta bai da alaka da kisan da aka yi ma al-Imam Husaini da aka wannan littafin hukubatun min at-tarikh na Usman al-Khamis zai taimaka kwarin gaske gaske wajen sanin matsaloli da dama da suke da alaka da ainihin wato a waɗannan matsaloli da suka faru daga bayan rasuwar annabi zuwa kisan al-Imam Husaini hijira shekara 61 a dan wannan datsin ne dama bannar da aka yi ma addini aka fahimta na haka mutanen nan suka kama al-Imam Husaini hannu da hannu suka kashe shine akwai Sunan bin Anas an-Nakhai sannan akwai Shamr bin Zuljushan wanda ya jibinci girman abin kuma shine Ubaydullah bin Ziyad wannan mutanen kuma dukka a tarihi ɗin Shi'a ne kware kuwa to nisa da matsalar shi yasa sai ka samu mutanen mu sun saboda ka ahli sunna kana ahli sunna dan shi'a zai ma tallar cewa wai ga wannan suka kashe Husaini rainin wayo ne ma wai Ubaydullah bin Ziyad shine gwamna a lokacin su suka aika kuma daga ƙarshe kafin su kashe Husaini ya nemi su bashi zabi guda uku na ɗaya ko dai su bashi ya dawo Madina ko su bashi ya wuce ya je bakin boda inda sojojin musulunci suke yaƙi tare da su ko su bashi dama ya dawo ina ya dawo ya zo ya mai zidi mubaya'a suka ki yarda da kowanne daga ciki saboda ai yanzu da ya zo ya mai zidi mubaya'a to duniya za ta yarda cewa zidi musulmi ne dan ba yadda za a yi Husaini ya mubaya'a ga arni to sai suka dauki wannan matakin da yana mutum da ya duba littafin hukubatul min tarikh yayi dogon bayani akan wannan matsalar abubuwan da suka faru to wannan shine to sai me khataman nabiyina wa sayyidul mursalin shine shugabannin annabawa la yasifu imanu abdin imanin bawa bai cika bai inganta hatta yu'mina bi risalatihi sai yayi imani da manzancin sa wa yashhadu bi nubuwatihi sannan sai ya shaida da annabtar sa wala yuqda ba za a yi hukunci ba bainan nasi tsakanin mutane fil qiyamati al-qiyama illa bi shafa'atihi sai da cetan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala yadkhulul jannata ummatun wata al-umma ba za ta shiga aljanna ma illa ba'da dukhuli ummatihi sai al-umma sa ta fara shiga shine sa'ibul liwa'il hamdi
ma abutun cuta ta godiya wal maqamil mahmud sannan da matsayi abin yabo akwai maqamai guda biyu akwai kullahu to su kadai biyu suke da shi wattakadallahu ibrahima khalila to sannan akwai matsayi al maqam al mahmud to wannan kuma in ba annabi ba babu wanda yake da wannan matsayin a wajen Allah wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda wal hawd sannan shi yake da tafki al mawrud wanda ake gangarawa wa huwa imamun nabiyyin shine shugaban annabawa wa khatibuhum sannan shine khatibun su wa sahibu shafa'atihim shine ma abutun cetan su su kansu annabawa din ummatuhu al umma saitati khairul umam mafi fiti al umma wa ashabuhu sahabbansa sune khairul ashabil anbiya mafiya alherin sahabban annabawa wa afdalu ummatihi mafi fitin al umma sa shine abubakar as-siddiq abubakar as-siddiq wannan in dai tsakanin ahli sunna ne babu sabani in ka ji wani ya zo da rigar sunna yace wani yana gaba da falala a cikin wannan al'ummar sama da abubakar to ka tabbatar ya sanya riga ta at-tashayyu ne da kuma riga ta akasin haka an gani amma in dai tsakanin ahli sunna ne ba a hada sayyidina abubakar da wani mutum wajen falala cikin wannan al'umma shi kanje sayyidina ali ya faɗa haka ya tabbatar da haka kamar yadda zamu gani balma a cikin quraishu gabaki daya ba a taba samun mutumin da yasa sunan su a jere ba abubakar umar usman sai ali shi ya fara thumma umar sannan sai umar al faruq thumma usman dhunnurain sannan sai usman ma abucin haske guda biyu saboda ya aure ƴaƴan annabi muhammad guda biyu thumma aliyul murtada sannan sai aliyul murtada radiyallahu anhum ajma'ina Allah ya kara musu yadda lima rawa abdullahi ibn umar saboda abinda abdullahi dan umar ya ruwaito qala yake cewa kunna mun kasance wan nabiyyu hayyin annabi yana raye muna fada muna cewa afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiha abubakar wanda yafi kowa cikin wannan al'ummar bayan annabin ta shine abubakar fakhruddin razi da ya zo karkashin illa tansuruhu faqad nasarahu allah sai da ya kawo fuska wajen 13 cewa abubakar yana gaba da kowa wajen falala hatta shehu ibrahim ya sai alkawli a littafin safiriya da tafsir ya tabbatar da haka ba shi suka yi hijira tare da annabi ba shi suka yi kaza sai da ya kawo fuska sama da 10 ce abubakar ya fi kowa thumma umaru thumma usmanu thumma ali fa yablugu zalika annabi wannan abin yakan je wa annabi fala yunkiru bai inkarin wannan amma daga baya an samu fahimta akan sayyidina usman da sayyidi ali a cikin magabata ko wanda suke ganin ali ne na uku akwai wanda suke ganin ali an usman ne na uku wajen abin da ya shafi falala amma ba abin da ya shafi shugabanci ba an gane wasahati ruwaya ta inganta an ali daga ali annahu qala ya fada ya ce khairu hadhihi al-umma mafifice wannan al'umma ba da nabiha bayan annabin ta shine abubakarin thumma umar yace walau shi tu da na ga dama sammaitu salisa da sai ambaci na uku warawa abu darda ya ruwaito anin nabi sallallahu alaihi wasallama daga annabi siya ma tala'ati ash-shamsu rana bata bullo ba wala garabat bata je ta fadi ba ba'da an-nabiyina wal mursalin bayan annabawa da manzannin Allah ala afdal min abubakarin akan wani mutum da yake da falala sama da abubakar sannan wa huwa ahaqqu khalqillahi shine wanda yafi cancanta cikin halittun Allah bil khilafati da khilafanci ba'da an-nabi bayan an-nabi li fadlihi da falal saboda falalarsa wa sabiqatihi da kuma sabiqar da yake da shi wajen shiga addini da falalar da yake da shi dan haka matsalar khilafanci in ahli sunna zai tattauna da shi'a idan baka rushe khilafanci ba wallahi tallahi baka yi komai ba duk bala'in da ka sani na duniya to akan wannan khilafancin suka dora shi imamanci ko wilaya duk wayannan sunayen saboda rukunin ne min arkanul islam indahum sannan rukunin ne min arkanul dini indahum a wajensu an fahimta yi da haka wannan littafin hukubatun min at-tarikh zai taimaka
ya dauki shubuhohin musamman daga karshe daga inda ya fara magana kan sahabbai shafi 70 da wani abu ne na kirga akwai wasu ƴan uwa da suke so mu karanta daga nan zuwa karshe shafi 70 da wani abu akwai wani gidan radio da suke so za su dauki su nauyin sa karatun in Allah ya yarda dan yi kokari in na koma in samu lokaci ko bayan sallah ne mu fara karatun mu ga daga nan inda ya shafi shubuhohin da aka fi tattaunawa akan matsalan sahabbai da kuma matsalan khilafanci sai mu bada amsa akan shi in mutum zai karatu matsalolin shi'a abu ne da suke suna da sauki shubuhoyin amma dole sai idan mutum yayi karatu ne sannan zai fahimci shubuhoyin suna da sauki an gane amma wannan littafin hukubatun min at-tariq zai taimaka sannan akwai littafin Sheikh Usman Khamis da ya rubuta min al-qalbi ila al-qalbi sannan akwai littafin Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi Muraja'at da yayi sai yazo ya dauki littafin sai shi Muraja'at al-Muraja'at haka yayi littafin to zai taimaka sannan akwai littafin shi da yayi wanda ya hada littattafai guda hudu na Tijjana Samawiyye masa raddi yayin shi ahum ahlus sunna dan Tunusiyan nan ka san dan iska ne bai da mutunci yayi fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamu yayi la akunanna ma as-sadiqi sannan yayi shi ahum ahlus sunna to sai Usman al-Khamis yazo ya hada littafan guda hudu sai ya masa raddi a littafi din sai ya sa masa suna kashful jani an Muhammad Tijjani Samawi sannan akwai littafi da wani malami ya rubuta ya fita daga shi'a ya sa masa suna lokacin da shi ya rubuta summa hata daitu shi kuma wancan malamin da ya fita daga shi'a sai ya zo ya rubuta summa abasartul haqiqa ne kuma sai naga haqiqa sannan akwai littafin hadithu saqalaini to irin wa'annan amma a gidan sunna dukkan shubuhin da za su kawo wajen tahlilin shubuhin mutum idan yana da minhajus sunna na Ibn Taymiyyah ya huta wannan malamin ba zan iya tuna sunan shi ba ko Al-Gunayman ne da ya zo ya karanta minhajus sunna daga bango zuwa bango mujalladi 8 zuwa 9 to sai ya fahimci akwai maganganun da Ibn Taymiyyah wanda ba su da alaka da shi'anci sai kawai ya dauko ya raddin da yema shi'a shi yasa littattafan ki suke da wahalar karatu saboda karatun ne akwai shi na tashin hankali idan ya kama wata matsalar to garin yin raddi sai ya fita daga raddin sai ya tafi can sannan sai ya dawo to in yazo shi kuma da ya fita daga raddin ya shiga wani abu sai ya cire wannan abin da ya shiga sai ya tsaya sai ya mayar da shi mujalladi daya to wannan mutum ya nemi mujalladi daya ya ishe shi to sannan Allah ya taimake mutum sai ya mallaki littattafan su shi'a din sannan ga wanda suke sauraron munazaratu akwai malamai a duniya irin su Khalid al-Wasabi wani dan Syria ne a dan Yemen ne yana daga cikin wanda suke kokari kwarin gaskiyan gaske sannan akwai Adnan Urqut Adnan Urqut waye ya san shi a nan wajen Adnan Urqut mai farin gemu wani dan Syria ne ga wanda suke jin larabci bibiyar malaman yana da amfani ko ba komai mutum zai ƙara da abu biyu na farko zai sa mutum ya goge a wajen munazaratu don kana kallon yadda ake sannan akwai Mamduhul Harabi shi kuma dan Madina ne sannan akwai yanzu wani matashi a duniya ana ce masa Rami Isa shi kuma dan Misra ne naga kwanan nan yema wani kace-kace dan nan yankin ina ne Sa'ilul Aj nan ne ko to kwanan nan yana nan akan YouTube din shi ya kira wani dan shi'a wanda ya je irin ya karatu ya mai kata-kata kwanan nan yana nan in kuka sara mai Isa da ku gan shi yana kokari kwaran gaskiyan gaske to mutum yana bibiya wayannan littattafan da rudud da malamai suka yi sai kaga shubuhohin suna da sauki tunda malamai sun riga sun yi aiki akan su sai me a ko dai za ku ci abinci amma ka bari sakatare a ƙara sakaratun nan an gani to sannan sai me
wa taqdimun nabiyyi lahu fi ssalati, saboda gabatarwa da annabi yayi sallah ala jami'i sahaba akan dukkan sahabbai kafin annabi ya bar duniya wajen kwana sama da 10. Sayyidina Abu Bakar shi yake wa mutane limanci. Da haka matsalar khilafanci an kasu gida biyu akan ta sunna. Akwai wanda suke gani nassi ne direct annabi ya nada Abu Bakar, akwai wanda suke gani a'a ba direct bane, indirect ne. Ta yadda da abubuwan da yake yi sai ya ja baya sai ya sa Abu Bakar, ta yadda yana nuna ma al'umma ran da babu shi ga makwabin shi. Dan akwai matar da tazo tana masa tambaya, ce ta uli ne je ki dawo. To ce in naje na dawo ban same ka ba, tana nafin an jitto maka da mutuwa ya za a yi. Yace mata ki samu Abu Bakar. An fahimta yi? To wannan yana nan wa ijma'i sahaba da kuma ijma'in da sahabbai suka yi ala taqdimi akan gabatar da shi mubayi'atihi da kuma bai masa bai'a. Walakin walam yakunillahu, Allah bai kasance ba, liyajma'ahum, Allah zai tara sahabbai ala dalalatin akan bata, ba zai taba yiwa ba. Thumma min ba'dihi Umaru, sannan bayansa akwai Umar, li fadlihi da falalasa, sannan wa ahdi Abi Bakar da kuma wasiyar da Abu Bakar yayi ilaihi zuwa gare shi. Yasa suka ce dan me yasa wai idan ba a nadawa shi sai na Abu Bakar ya nada, ba nadi yayi ba kai tsaye tare da shawaran wasu sahabbai. Littafin Dr. Aliyu Sallabi da yayi sira na Sayyidina Abu Bakar ya kawo kisar yadda abin ya faru kafin Sayyidina Umar yayi shawara a Sayyidina Abu Bakar ya zartar a matsayin wasiya, sai da ya tattauna da wasu sahabbai shawara da su, ya kuke gani suka ba da shawarwarin su. Sannan ya ce Sayyidina Umar ya tsaya a makofin shi idan baya nan. Thumma Usmanu li taqdimi ahli shura, saboda gabatarwan mutanen shura lahu gare shi. Thumma Ali, sannan sai Ali li fadlihi, saboda falalarsa, wa ijma'i ahli asalihi, da ijma'in mutanen zamanin sa alaihi gare shi. Wa haula'il khulafa'ur rashidun, su wa'annan sune khalifofi shiriyu, المهديون ما سشير و الذين قال رسول الله فيه و النبي فرأيت عليكم بسنتي إنا مكو أمرني لكوليك سنة و سنة الخلفاء الراشدين كما سنة خليفة في شريو المهديين ما سشير من بعد بانا أدو عليها بالنوادر كوليك إيت سنة دفيق وكينكو وقال النبي فرأيت الخلافة من بعد 30 سنة خلافا تبايانا شكرة تناتني فكان خلا آخرها khilafata Ali. An gane karshen khilafancin, an gane sai ya zamanto Ali bin Abi Talib. To wannan na daga cikin shubuhar da Shi'a ke kawowa, cewa ai mu ba mu da khalifofin nan, su suke da su. An gane, an fahimta ai? To nan yana nufin wa'annan guda hudun da khulafa'ur rashidun, da haka ai su ne suka fi shahara a wajen mu. Saboda wancan hadisin da yazo a Bukhari da Muslim, annabi ya ce la yazalu hadhal amru azidan yunsiruna ala man nawahu ma wallahu 12 khalifan, matukar khalifofi guda 12 suke mulki, sannan yace dukkan su daga Qurayshawa ne. To sai su ce maka ai ku ba ku da guda 12, kowa ya sani khulafa'ur rashiduna suke. Sannan wasu hadisan sun zo bayan wannan mulki, bayan wannan khilafanci, summa takunu mulkan, sannan sai ta zamanto me mulki, sai sai ba khalifanci ba. An gane? To tunda annabi ya faɗa a can ya ce 12 khalifan, ai ba mushkila, sai a dauki wannan lafazin, a dauki wannan lafazin, mulki ne dan masu mulkin ne, sannan khilafanci ne. Me ma'anan khalifa? Shine wanda in ya tafi wani zai zo ya tsaya a makofin shi a bayan shi. Kuma yanzu ba kai shugabanci ba, ta za a ce kai khalifa ne? Yanzu duk ɗaliban Malam Abu Bakar goma, duk wanda bai hau kujerar shi ba, ba za a ce masa khalifan Malam Abu Bakar goma a Sultan Bello, ko za a faɗa masa? Bai yiwuwa. To wanda dai yake bibiyar karatuttukan ma, akwai khalifofin guda 12, a neman littafin Sawa'iqil Muhraqa fi raddi ala ahli al-bid'i wa zandaqa na Ibn Hajar al-Haytami, ya kawo su duka guda 12 khalifofin. Sannan annabi labari yake bayarwa, ko umarni ne ko hani, labari ne. In annabi labari ya bari ya ce za a yi, to sai sun yi. Da haka na farko Ali bin Abi Talib, na biyu Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, ba hudu ba, sai Hassan shi ne na biyar, ko sai Muawiya shi ne nawa? Na shida. To sai Yazidu, malamai sun yi saɓani a kan Yazidu. In wani ya ce maka to an yi saɓani, sai ka ce kuma ai kun yi saɓani. Saɓanin da ke kan khalifanci a kan matsalar Shi'a da imamansu ya ninka saɓanin da ke sunna sama ya kai
ya kai dubu dan akwai fi'ar da su Abdullahi dan Abbas suka dauka dan yafi kusanci da Annabi sama da Ali bin Abi Talib suna nan su jarudiya su ne siriya su bala'i ga sunan duka haka suka tafi dan haka na ƙarshen shine Umar dan Abdul Aziz cikin mutanen nan guda 12 in mutun ya nemi kar wani zai ce maka ai babu akwai na sha faɗa su a karatuttukan mu a baya cewa wayannan khalifofin guda 12 da Annabi ya faɗa gayar kuma abinda Annabi ke nuna in su suke shugabanci to addinin musulunci zai zama yana da ƙarfi ne an fahimta yayi wa qala wa nashhadu lil asharati za mu yi shaida ga 10 ko bil jannati da aljanna kama shahida lahum annabi kamar yadda Annabi ya shaida gare su fa qala yace Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Talha fil janna wa Zubair fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id fil janna wa Abdurrahman bin Auf fil janna wa Abu Ubaydah bin Jarrah fil janna wannan duka wa kullu man shahida lahu annabi bil jannati duk wanda Annabi ya shaida gare shi da aljanna to shahidna lahu biha mu ma za mu yi masa shaida da aljanna a qaulihi kaman fadar sa da yace al-Hasan wal Husain sayyida shabab ahli aljanna da al-Imam Hasan da al-Imam Husain sune shugaban samarin mai gidan aljanna to ba suna nan da yawa wayannan mutum 10 wayannan mutum 2 akwai kuma daidaiku yan Badar yan aljanna ne yan Bai'atul Ridwan yan aljanna ne yan kaza yan aljanna ne suna nan banda daidaiku da Annabi ke musu bishara da aljanna cewa to saboda haka malamai suka ce ana gane dan aljanna ta fuska guda 2 ne imma bil wasfi ko bil ta'ayi bil wasfi yanzu cikin suratul mu'min a farko ba ya faɗi kada filahul mu'minuna ba alladhina hum fi salatihim khashi'un da ya gama faɗar sifofin yaje ƙarshe yace ulaika humul warisuna alladhina yarisuna alfirdaus hum fiha to wannan sifa ne ba dole bane dan mutun yana yin wayannan ayyukan in ya mutu kuma kai mai yanke kace dan aljanna ne yayi sifa an samu sifar aiki irin nawa na yan aljanna to sai kuma ta'ayi ne a kira sunan mutun a ce wa na dan aljanna ne to ba wanda yake da ikon yi wannan in ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam shi yasa muka kisar Ka'ab bin Malik lokacin da maganan kubutar sa yazo ai kun ga da yazo wajen Annabi sai da ya tambaye shi yace daga wajen ka ne ko daga wajen Allah ne saboda ya san in Annabi ne ya karba Allah bai karba ba to akwai matsala sai da Annabi ya ce masa a'a ba daga guri na bane daga wajen Allah ne haka ya faɗa masa to shi yasa wa qawlihi li Thabit bin Qais innahu min ahli aljanna ya fada wala najzimu ba ma yin yanki li ahadin ga wani mutum min ahli alqiblati daga wanda suke kallon alqibla bi jannatin wala nari mu ce wa na dan aljanna ne ko dan wuta ne ba ma yi ahli sunna ba sai duk yadda ko muke da kyakkyawan zato akan ka yanzu ba dama wani ya fito ya ce Malam Abubakar kuma dan aljanna ne duk wanda ya fada haka a da'irar sunna yayi gulwi dan ba nassin da Allah ya fada haka Annabi ya tabbatar ko akwai yanzu Malam Jafar ya mutu akan addini Malam Albani ya mutu banda iko yanzu in ci na rantsi da Allah Malam Jafar dan aljanna ne wa yake da iko babu baka da iko ka zo ka ce Malam Albani dan aljanna ne sai dai kyakkyawan zato kawai saboda ba wahayi da ya ta'ayi ne gaya abin da ya mutu akan ki sifa ne ya mutu a yanayi na aiki irin da yan aljanna amma Allah bai turo wahayi ba aka kira sunan shi aka ce dan aljanna ne babu to amma kaga su yan bid'a raba aljanna wajen su yana da sauki aljanna ba sai a ce to nan sun samu nan kuma su jira sai shekara mai zuwa sai a ce wai abin rabo ne rabo ne to ba a yi da haka shi yasa in mutum Allah bai azurta shi da fahimtar sunna ba to haka zai rayu cikin dimuwa illa man jazama lahu ar-rasul sai wanda Annabi yanke gare shi lakinna sai dai mu nardu lil muhsini muna kyakkyawan da to ga mutumin da ya mutu yana kyakkyawan aiki wana khafu alal muslim muna din tsoron ukuba ga wanda ya mutu yana mummunan aiki mutum ya mutu yana zina shan giya caca luwadi amma musulmi ne dan wuta ne wallahi kace to ina da din tsoron ya mutu hali mana kyau kada Allah ya masa ukuba za a yi masa ukuba tabbas kace wallahi baka sani ba ba shikenan ba mutum ya mutu a yanayi mai kyau dan aljanna ne eh a'a
me kake ina kyauta zaton wallahi ya dace a wajen Allah saboda yanayin da ya mutu amma tabbas ne a'a babu saboda wancan hadisi na innamal a'malu binniyati shi yake aiki yana daga cikin hukuncin da malamai suka gina akan shi shine abu ɗaya in ya faru za mu iya gane amma ɗaya hukuncinsa sai an je lahira menene aikin zahiri wanda ya khalafa ma sunnar annabi in mutun ya afili za mu iya gane ka zo kai sallah ba daidai ba ta saba makaranta wa annabi za mu iya fahimta amma ka zo kai sallah ka tashi dan Allah kai sallan nan ko ba dan Allah kai ba babu wani mahaluki da yake da ittila'i da zai iya sun kai a zuciyarka ya hukunci su kuma wayancin da aka turo aka ce wani dan aljanna ne wani wanda ya san abin da ke cikin zuciyar kowa da yadda zai mutu shine ya turo ya ce a fada kai kuma yanzu da ka fada ba ka ce wani dan aljanna ne shi yasa matsalar take da hadari wala nukaffiru ahadan ba ma kafirta wani mutum min ahlil qibla daga cikin masu kallon alqibla bi dhanbin saboda ya aikata zunubi wanda ba kafirci ba wala nukhrijuhu ba ma fitar da shi anil islam bi amalin daga musulunci saboda ya aikata wani aiki wanda yake sabo ne ahlus sunna ba sa yin haka al-imam al-qatani ya ce lasna nukaffiru musliman bi kabirati ahlus sunna ba sa kafirta musulmi da kaba'ira khawarij ne suke yin haka da ka motsa a ce kai kafiri ne da ka motsa to yana daga ciki idan mutum ya zo muku da abu na tallar aqidarsa awwalan kun gana daga cikin taimakon da Allah ya yi ma izala farko bata zo ta ce gwamnati za ta kafa ba abinda za ta zo ta kafa shine aqidar mutane ya lalace za ta gyara aqidarsu duk da a wadda wani zai zo da ita ya ce ajandarsa ta farko ya zo ne don ya kafa daula ya kafa gwamnati na ran zai da Allah ku yi hankali da ita tana da matsala wallahi ku yi hankali da ita kuma wallahi daga ƙarshe ba ta zama alheri sharri take zama ku karanta tarihin Qur'ani daga bango zuwa bango annabawan da suka kafa daura a doran ƙasa ba su wuce uku cikin ɗari ba 90 da wani abinsu addini suka karanta suka tafi in kuka zo kuna karantar da addini in Allah ya kawo daula fa ni'ima amma asali ba ita bace ajandar ku a karantar da mutane aqida mai kyau a gyara ɗabi'unsu shine ajanda tawa ta farko an fahimta ai amma da zarar mutum ya zo da aqida ya ce ya zo ne zai karantar da mutane amma kuma daula yake so ya kafa to a hankali abin matsala zai zo ya zama daga baya an fahimta ai wannan shine saboda haka dukkan wani mai tafsiri in kana so ka gane cewa khawarij ne koda yana dauke da rigar sunna ka tintibe shi ya fassara maka man lam yahkum bima anzalallah da kaga bayin tafsilin da malaman sunna suka yi to ka aje shi gefe khawarij ne wallahi an gani khawarij ne ai dole a koma ma tafsiri na magabata akwai tafsiri magabata da suka yi tafsirin nan akwai tafsiri ka gana daga cikin abin da zamu je mu tarar a cikin suratu yusufa da Allah ya ce fa bada abi au iyatihim qabla wa ay akhi thumma istakhrajaha min wa ay akhihi kadhalika kidna li yusufa ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki illa an yasha Allah kaga gwamnatin malaman duniya sun ittifaki ba ta musulunci bace amma annabi yusuf yake zauna a karkashin ta shi kafiri kaga annabin Allah ne to su kuma sai su zo ce a'a duk wanda bai hukunci da abinda Allah ya saukar ba shi kafiri ne wanda suke zauna a karkashin masu mami kafire ne an nemi littafin adwaul bayan nashin yayi dogon bayani wajen tafsiri akan abinda ya shafi al-hukmu bi ghairi ma anzalallahu hukunci ba da abinda Allah ya saukar ba saboda waman mana daga cikin siga na umumi lam yahkum bima mama yana daga ciki to baka da dalilin cire wani abu ko ka cire wani ka ce wani ake nufi banda wani zaka iya dauka shugaba da wanda ma ba shugaba ba in ka buda ba to da zaran kaga a wannan wajen mutun yana dibar karan mahaukaciya to sai ka dan fara taka tsantsan da karatu tukan shi Allah ya kiyaye wa nara al-hajj muna ganin haji wal jihad da jihadi ma diye ne za su ci gaba
ma'ata'ati kulli imamin tare da da'a ga kowane shugaba barran kana aw fajiran shugaban mutumin kirki ne ko mutumin banza wa salatul juma'a da kuma sallar juma'a khalfahum bayan sujja'idatan ya halatta su shugabannin ɗan shugaban ku ne kuma gashi shine ba mutumin kirki bane mutumin banza ne kuma shine liman yayi karatu sai zo ya bata ri ya ce sahu ran juma'a ma ya hawo ya khutba ya gama ya sako ya ce qumu ila salatikum yarhamukum Allah can an jama kuma ku ji shi ya ji ya tako ta banna tunda shugaba ne ba ina nufin shugaba fa irin na kungiyawa a'a imamin mumakkanin za shaukatin wataƙila shine shugaban ƙasa wataƙila shine gwamna wataƙila shine sarki a yankin tunda da haka abubuwan suke tafiya irin su Haddad bin Yusuf al-Saqafi kaga abin da ya dinga faruwa kenan yana da karatu ba bai da karatu ba tunda asali mahaddacin Qur'ani ne malamin makaranta ne daga baya abin da ya faru kuma ya san larabci na tashin hankali yana karatu wani zai same shi yace masa anta qasidun adilun yace a kashe shi aka ce ya amiral mu'minin mutum ya zo ya yabe ka yace maka anta adilun qasidun ka ce a kashe shi yace ba ku san abin da ya faɗa bane shi yasa yace ku kashe shi yace ce mun da yayi anta adilun qasidun yace abin da yake nufi ni kafiri ne kuma dan wuta ne yace ba ku da Allah ya faɗa ba yace alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nuru thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun yace wannan kuma kalman qasid din Allah ya faɗa cewa ammal jahannam wa ammal qasiduna fakanu li jahannama yace to abinda yake nufi kenan saboda haka da ka motsa ran da aka turo shi Iraki zai ga mutane an tattara a masallaci ana hayaniya yace to daga fa kawo kan mutane sun nuna lokacin girbi yayi kuma ni ne ya kamata in girbe su wallahi saboda haka da ka motsa zai ce a tura ka lahira kuma ran juma'a ya zai hawo mun bari ya kudu ba ya ci ayyuka na sai ta kulla eh an bayan ta ai to mai hikiman wato wannan abin musamman mu da muke du'atu zai taimake mu kwarin gaskiyan gaske wajen ta'amuli da shugabanni mutanen kirki da mutanen banda kun ga idan sahabi na annabi yana da rai babu wani mutum da ya cancanta ya shugabanci al'umma bayan shi wajen kirki da salaha da nagarta amma sahabbai ba su kare ba Allah ya jarrabe su ga wasu mutane suna shugabanta al'umma wanda ba su dace ba na daya akwai hikiman Allah ta wani lokaci yadda mutane suka zama sai Allah ya ba su shugabanni daidai su da yake nan sannan na biyu mu idan mun zo daga baya idan mun samu kanmu wajen shugabanni mutanen kirki ko wanda ba na kirki ba duk kirkin mu ai ba mu kai sahabbai ba ko to yaya kamata mu yi ta'amuli da waɗannan shugabannin kamar yadda su a matsayinsu na wanda suka fi mu kirki da suka samu kansu wajen alaka da shugabannin da ba na kirki ba matakin rikici da rigima suka dauka da su ya suka mu'amalance su to dole sai an san wannan sai an fahimci wannan dan da aka fara haihuwa a Madina da aka je Abdullahi bin Zubair dan uwan na Aisha Asma'u yar gidan Sayyidina Abubakar dan da ta fara haihuwa a Madina Hajjar bin Yusuf ne ya kashe shi kuma aka zai hamun bari ya ce ya ayyuhan nasu ittaqullah kuma bi shi sallah ka ganye yanzu ne ba to shi yasa kuka ji yana cewa kana barran kana aw fajiran kafiri ne shi wato fajiri ne shi ba kafiri ba qala anas qala annabi salasun min asl al iman abu uku na daga cikin asalin imani al kaffu kamewa amma qala la ilaha illa allah ga wanda yace la ilaha illa allah amma hadisin bai inganta ba lokacin da yake da wato akwai kuma nawaqidul islam wala nukaffiruhu bama kafarta wani mutum bi zambin da zanibi
ولا نخرجه بما فتد شي من الاسلام ده مسلمنتي بعمل ده وانا ايكي والجهاد مادين جهادي زي cigaba منذ بعث الله tun lokacin da Allah ya kone hatta yuqatila akhir ummati ad-dajjal har sai karshen wannan al'umma ta san yaqi dajjal la yubtiluhu ba abinda ke bata jihadi jawru ja'irin zalincin wanda yake ja'iri ne wala adlu adilin ko adalcin ko karkacewan mai karkacewa wal imanu bil aqdar da kuma imani da abinda Allah ya kaddara rawahu abu dawuda fa'iful jami akwai kuma nawaqidul iman lokacin da ko nawaqidul islam ko in mutun ya faɗi la ilaha illallah wannan wal kafu amman qala la ilaha illallah dole sai an lura babu abin da ya warware la ilaha illallah inda masu waƙe waƙen nan su zagi Allah su zagi annabi wannan yana ma buƙatar sai ka tsaya ka walda kanka akan sojin tawili yanzu suna cewa la ilaha illallah ko ba sa cewa suna cewa wa min sunnati na daga cikin sunnat tawalli jibinta ashabi rasulullahi sahabban annabi wa mahabbatuhum da san su wa zikr mahasinihim da kuma ambatan abubuwan su me ke watarakum da kuma neman jinkai alaihim gare su wal istighfar da neman gafara alaihim gare su wal kaffu da kami wa an zikr masawihim daga abin da yake mara kyau nasu wa ma shajara da abin da ya gudana bainahum tsakanin su wa atqadi fadlihim da qudrati falalasu wa ma'rifatu sabiqatihim da kuma sanin wato gabatin da suke da shi wasu sun ce a ai matsala ce ta ilimi suna da dama su bincike dole sai sun faɗa abin da ya faru dille ta taban sunna idan kana bi da aka samu suna cewa wal kaffu amma shajara da kamewa akan abin da ya faru tsakanin sahabban manzon Allah saboda da ka kuta ciki abu biyu in ba sa'a ba ɗaya sai ya faru ko ka zama na wasi ka dawo kana tuhumar Ali bin Abi Talib da rashin kyauta ko ka zama rafidi dan shi aka dawo kana zagin Muawiya to daga lokacin da kuma mutun ya fara zagin sai na Muawiya to kofa ce nan gaba sai ta kai shi zaka ga zai iya zagin Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa kofa ce an gane to shine muka ce musu tunda kun bude shikenan a bude mana ko kuwa ai sai kada ku rufe qala Allah ta'ala Allah ya ce wal ladina ja'u min ba'dih wanda zasu zo bayan su suwa sahabbai yaquluna sana cewa rabbana ghafir lana Allah ka gafarta mana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman Allah ka gafarta ma yan uwan mu da suka riga mu zuwa lahira da imani wala taj'al kada ka sanya gillan kiyayya fi qulubina a cikin zukatan mu lil ladina amanu go inda suka imani rabbana innaka raufur rahim to mun sha yan bayani a karatuttukan muka ce duniya ta kasu gida biyar ne babu na shida nan ba su ne yadda Allah ya faɗa ba yace wal ladina ja'u min ba'dihim yaqulu rabbana ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman to tunda su ne sabaquna bil iman to wacce ayat da yace was sabiquna al awwaluna min al muhajirina wal ansar kaga su ne sabaquna bil iman dan ka sabaquna bil iman su ne sabiquna al awwaluna ne yake nan min al muhajirina wal ansar muhajir da kuma ansar to wannan min din da ke gurin ba min bace tabi'iyya ba sashi take nuna ba min ce li bayanin jinsi saboda wasu mutanen mu na kuskure sai kai fassara ka ba dan shi a kofa sai ka ce minal muhajirin daga cikin muhajir da ansar sai ci to da akai ma ka faɗa ka ce minal muhajirin kenan ba duk wanda suka yi hijira bane yan aljanna ba ka ce min ba to ba min bace da ke nuna sashi min ce da ke bayanin jinsin abu Allah ya ce wani nazilu min alqur'ani mun saukar sai ya ce min kaga in ka ce min alqur'ani ma huwa shifa'un akwai abin da yake waraka ne akwai abin da ba waraka bane qur'ani waraka ne duka ko ba waraka bane to waraka ne haka faji tane burrijisa min alawsani ko ni sanci datti in ka ce min alawsani daga cikin gumaka akwai gunkin da yake da datti ne akwai gunkin da bawa ba ba da cewa wa man yuti illahu war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina sune wanda Allah ya mani'ima me ake fasara daga wasu annabawa to kaga khata saboda in kace minan nabiyina to akwai annabin da Allah ya masa ni'ima akwai wanda bai masa ba alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man tada
min rasulin sai wanda Allah ya zabe shi daga cikin manzanni ko manzannin eh a'a daga cikin manzanni ko manzannin to ka taba ganin wani annabi da Allah bai zabe shi ba to amma kaga ai min illa man yattada me min rasulin sai wanda Allah ya zabe shi manzo kawai min din tana bayanin jinsi ne ba tana bayanin sashi bane to da haka yana ciki muhajir ɗaya ko ba wani mahaluki da zai daga hannun shi yace na cikin muhajirin su ko akwai shi nabiyu ansar akwai shi to in baka cikin muhajir baka cikin ansar to dole ne zama kana daga cikin walladina taba'uhum bi ihsani biyo bayan sa da me to kuma ihsanin din shine Allah ya faɗa nan wajen yace walladina ja'u min ba'dihi domin kafin ayar aya faɗa abu biyu yace lil fuqara il muhajirin alladina ukhriju min diyarihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika hum as-sadiqun wayannan ba su bane muhajir walladina tabawwa'u ad-dara والإيمان من قبل يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم سنوا والذين جاءوا من بعدهم وإن سكضوا بأنس يد تنسون والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان والذين جاءوا من بعدهم تو إحسان شين يقولون ربنا اغفر لنا رأيوا كان أكيد السود من هاجرنا سكرايو sannan aikin da Allah ya sanya kowa shine ka neman makanka gafara sannan sai ka neman musu shi yasa Allah ya ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana to an baka cikin muhajir mun yadda ba za a samu ba yanzu ko baka cikin wa ansa sai dai cikin wal ladina taba'uhum to an baka daga ciki ayat da zata zo baya alamtar ilal ladina nafaqu shine na hudu ko نبيار يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب بيار كو كذمنتو مهاجر كو أنصار كو الذين تبعوهم بإسان كو تكم منافق كو تكم كافر خلاص باب النشيدة لا سادسة باب النشيدة وقال تعالى ألا يأتي محمد رسول الله النبي محمد من ذن الله والذين معه والنسكي تارد شيء أشداء على الكفار صنع طلنت وكافري ورحماء بينهم ما ستوا سييني سكاننس باب تلازم أكان يي دمي دلكتي دم من سابع لكي بلزم تقومتا كي مكينا بني أنا سامن صفان أكان لا دمائي في قباري ما تادا مجي أنا في قباري dukkan sabani ne in ya faru yake hukunta kiyayya to abinda wasu ba sa gane bambanci tsakanin sabanin da ya faru tsakanin sabai da kuma wa kiyayya matsala ce doguwa na sha tattauna wannan matsalar fa qala annabiyu annabi ya ce la tasubbu ashabi kada ku zage sahabbaina fa inna ahadakum lalladin ku law anfaqa misla uhudin dhahaban da zai ciyar da kwatan kwatin dutsen uhud na zinariya ma balaga mudda ahadin ba zai kai mudun din sa ba wala nasifahu ko rabin sama ba zai kai ba ko rabi wa min as-sunnati na daga cikin sunna at-taraddi shine neman yarda ala azwajir rasulullah akan matan annabi ummahatil mu'minina iyayen mu'minin al-mutahharati wa inda aka tsarkake su al-mubarraati wa inda aka kubutar da su min kulli su'in daga kowane irin abu afdaluhunna khadijatu bint quhayrid shi malan ya dauki wannan cewa wacce ta fi su ga baki da ita ce khadijatu bint quhayrid sannan wa aishatu siddiqatu bint siddiqa ita ce sannan sai aisha siddiqatu bint siddiqa allati barra'aha Allahu fi kitabi wacce Allah ya barrantar da ita a cikin littafin sa ko mun lura da bambanci tsakanin bara'ar nana aisha da bara'an maryamu da bara'ar yusufa da bambanci eh akwai alura nana maryamu ita ce ta barrantar da kanta da kuma danta dan Allah ya ce fa in ma tarayna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani falan ukallima al-yawma fa'atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya maryamu laqad jiti shay'an قال يا مريم لقد يا اخت هارون ما كان ابوك من اصم وما كانت امك بغيا فاشارت اليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد السبيه
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا بان دي جمع والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا دي جمع سأل ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمتر وعي يبرن تدلنا مريم النبي عيسى لكن النبي يوسف waye ya barantar da shi kun ga na farko akwai wa shahidu shahidun min ahliha sannan akwai matan gari sannan akwai imratul aziz akwai waye akwai wanda suka barantar da shi ko wannan aka kawo sheda wannan aka kawo sheda wannan yazo ya ba da sheda wannan tace al'ana asasul haqu duk in ka gama bambancin tabri'a tabarru nana na Aisha da na annabi Yusuf dana Maryam wannan danta ne wannan wasu mutane ne amma nana na Aisha Allah subhanahu wata'ala da kanshi ne shi yasa da ya gama sai ya ce al-khabisatu lil-khabisina wal-khabisuna wat-tayyibatu lit-tayyibuna wat-tayyibuna lit-tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaqulu shine bambancin tsakanin wannan da wancan wayancan wasu ne suka barantar da su wannan ma annabi Isa shi ya kubutar da mahaifiyarsa amma na Aisha Allah subhanahu wataala ne da kanshi ya kubutar da ita shine bambancin tsakanin wayannan shedun guda biyu shi yasa zaka ga a Qur'ani duk inda Allah madaukakin sarki aka jingina masa da sai yayi tasbihi yace subhanaka ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana fa qalu ittakhadha ar-rahman waladan subhana haka Allah zai fada amma saboda girman nana Aisha sai da Allah madaukakin sarki ya kawo kalman subhanaka hadha buhtanun azim ko kuwa to wannan yana ciki sannan a zaujin nabi mata annabi fi dunya wal akhirah a duniya da lahira faman qadafaha duk wanda yaje fina na Aisha bima barra'aha Allah da abinda Allah yayi barrantar da ita minhu daga wannan an faqad kafara billahi al azim ya kafirta da Allah suba dan tuhuman nana Aisha da abinda Allah yace bata yi ba to kuma wannan ƙarya ta sarihin Qur'ani ne an fahimta ai to wannan yana ciki to yanzu da nana Khadija da nana Aisha wacce take gaba da wannan falala Aisha nana Khadija ko nana Aisha me dalili kakka manta nana Khadija fa ita ce farkon wacce ta fara shiga musulunci ta taimaki annabi da dukiyarta eh ita siddiqa ce as-siddiqatu binti siddiqa to ita ma nana Khadija fa ba siddiqa ba ce ita ma mai gaskiya ce ai mai tsananin gaskiya ma ko eh kuma Allah ya aika mata gaisuwa ka gani Allah ya aika mata gaisuwa ka gani shekarar da ta rasu shekarar ana ce mata amul huzn saboda damuwa da annabi ya shiga da ita da nana Khadija waye ke gaba da wani eh sana gaba kana nana Khadija na gaba saboda hadisin da annabi ya kuma ta tazo annabi ya ce wa ya ce kana cikin kawayen nana Khadija Aisha cikin manzo a fi annabi yana girmama ta kwaran gaskin gaske amma abinda malamai suka ce da falalan nana Khadija da falalan nana Aisha falala ce nasabiya idan an kalli shiga musulunci a farko da ba annabi gudunmawa da dukiya da waye da waye to annan babun nana Khadija ta mana nana Aisha fintin kau idan aka dawo gidan karatu kuma a wannan babun to nana Aisha kuma ta mana nana Khadija fintin kau an fahimta yi saboda haka kowanne sai an falalan nasabiya ce a babin shiga musulunci a farko da waye da waye da ba annabi gudunmawa ta wannan bangaren san da yake buƙatar gudunmawa to nana Khadija na gaba da amma nana Aisha an dawo gidan karatu kuma wannan bangaren tana gaba da ita an fahimta yi saboda kun ga ita bayan annabi ya bar duniya zauna ta tana karantawa tunda bai yi wata aurwani matashi ce a duniya kamar yadda kuka ji a ce matashi ce a ina
a lahira haka ta zauna tana karantarwa al-imamu zahabi da yazo tarjumar ta cikin sura alamin nubala cewa bai taba jin labarin a duniya malama kamar ta ba kuma babu zaka ga al-imamu al-bukhari a cikin bukhari kawai tana da dalibai sun fi dari a cikin musnad na al-imamu ahmad tana da dalibai sun fi mutum 300 daliban nan Aisha wata matsala in ta rikice ta karatu cikin sahabbai sai an ce sai an koma wajen ta to kuma bai kamata ya baka mamaki ba dan a cikin gidansu ne Allah ya ce wa zakurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma a madina ne lokacin aina na khadija ba ta nan ta bar duniya ta koma zuwa ga Allah ko kuwa wa muawiya tu khalil mu'minin da kuma muawiya sai ba iya itlaqi in zaka yi fada to dole sai kai bayani a babin kaza to wance na gaba da wance a babin kaza to wance ma anan tana gaba da ainihin wato wance sai dai kuma ka san dama sabiqa ko kafin mutun karatu to sabiqa kuma wani abu ne ko ba gaskiya ba sabiqa falalace sannan wa muawiya da muawiya khalil mu'minin dan uwan uwar mu'mini mukarma manta annabi yana da mata ummu habiba ummu habiba kuma tana da alaka da sayyidina muawiya shi yasa yace wa muawiya ta khalul mu'minin dan uwan uwan mu'mini ne wa katibu wahyihi wahyillahi mai rubuta wahayi sakatare ne ahadul khulafa'il muslimin kun gani ɗaya daga cikin khalifofi musulmi radiyallahu anhum Allah ya kara musu yadda to dan haka muawiya sun fada sun ce shine katangar da an fara samu ba a toshe ta ba to zaka ga an kai kan duk sahabban da baka tunani na fada ko kwanan nan a karatutukan da muka yi nace ko lura da wani abu me yasa kisan Ali ibn Abi Talib a gurin in Shi'a ba shi da tasalsul amma kisan Husaini yake da tasalsul me tasalsul yanzu duk duniya ba ta sabani wanda ya je ya samu Ali ibn Abi Talib ya kashe shine Abdurrahman bin Maljam al-Kharidi bayan an yi sulhu suka zo suka yi meeting da daddare suka ce in ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe mutum uku ko mutum uku nan fadin sabai ne fa dan ka san Khawarij duk abin da baka tunani za su iya na rashin mutunci aka ce sai an kashe Amr bin al-As sannan sai an kashe Muawiya sannan sai an kashe Ali bin Abi Talib wanda aka turo ya kashe Amr bin al-As ranan sai ya zamanto Amr bai fito sallah ba bai jin daɗi sai limamin da aka sa yi sallah shi kuma ba ruwan shi bai san ma koya nemo ba ya san da Amr bin al-As ke limanci ya burma ma mutumin wuka ya kashe shi Khawarij wanda aka turo ya kashe Muawiya ya kawo masa sara da wuka suka ya kauce inda ya so ya burma mai ita a ciki bai same shi bai daba mai ita a cinya ita ta yi sababin daga nan har ya bar duniya bai kara haihuwa ba suka turo Abdurrahman bin Maljam shi ya zo ya samu Sayyidina Ali da Asba ya burma mai wuka ya kashe shi to amma kisan al-Imam Hussein babu mahalukin da ya isa da isnadi ingantacce ba wai a tarihi ba an rubuta kuma kowa zai rubuta a tarihi ai na faɗa a wacin tattaunawar da muka yi Lut bin Yahya Abu Mikhnaf shi kadai a cikin tarihi Tabari yana da ruwaya ta kai 580 da wani abu to kuma mutum hudu ne akwai Lut bin Yahya Abu Mikhnaf sannan akwai al-Imam al-Waqidi gashi nan muna ta karanta ba a littafin tafsiri da waye zaka dan ce Waqidi ya ce mutane ba su san waye Waqidi nan ba maturuki ne shi yasa nin ina karanta isnadi da naga Waqidi a cikin tsallakewa ma ni nake mataruki ne ba a karban hadisin sa akwai al-Imam al-Wahidi ne asbabun nuzul akwai al-Imam al-Waqidi to wannan makaryaci ne banda wancin Waqidin Laisi al-Imam al-Waqidi sannan akwai al-Imam al-Kalbi sannan akwai Saif bin Umar at-Tamimi wannan mutum hudun tun daga rasuwar annabi har zuwa kisan Husaini ba wani fagi da ba su da ruhaya a kanta to kuma galibi ruwayensu aka fi yin ƙarya da su to me mahallin shahid da nake so duk da sai yanayin lokaci yana tafiya mun kusa ƙarasa shine idan kuka lura kisan sayyidina Husaini ɗan Shi'a suka fi yayata shi a duniya ba su damu da yayata kisan sayyidina Ali ba
saboda na al-Imam Husaini suna ganin akwai tasalsul abinda zai ci gaba da biyu ba abinda ake so a nuna maka shi tunda an yi kisan a zamanin Yazid to waye sa Yazid sai ya ce masa baban sa ne to daga nan sai tambaya ta so to shi baban shi waye sa shi sai ya ce to wanda ya sa shi a Usman ya tabbatar da shi to shi kafin shi waye sa shi sai ya ce Umar ya tabbatar da shi to kafin Umar fa waye sa shi sai ya ce Abubakar shi ya fara sa shi gwamnati a Sham tun zamanin Abubakar Umar ya zo ya tafi da shi Usman ya zo ya mai ya tafi da shi to tunda ta nan bangaren yana da sulhu kuma asali kan Abubakar ake so a je da Umar din dawa da Usman din shi yasa aka bibi wannan amma shi Abdulrahman bin Maldam tunda ba wanda zaka kama yanzu ba shi da tasalsul ba shi da wanda yanzu zaka zaba abin baya zuwa gare shi yawa su uku suka zauna suka yi shawara su kuma da suna tare da Ali bin Abi Talib suka mai tawayi suka ce da Muawiyah da shi duk sun zama kafirai daga amma ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe su to shi yasa sai kaga sun yada wancan amma ba sa yadawa ba sa yada wannan saboda wannan ba shi da tasalsul tunda ai addini suke so su ruguje in ka koma bayan Abdulrahman bin Maljam mai zaka ruguje yanzu ba abin da zaka ruguje amma in ka koma bayan Muawiya da Umar da Usman da Abubakar in ka ruguje mutuncin su wani ba addini ya samu matsala ko bai samu ba to shi yasa bari su koma can tunda can za su yi ma addini illa ta nan kuma ba za su yi ma addini illa ta nan ba shi yasa ba su koma bayan nan ba amma suka koma bayan wa bayan can tare da nan fa ba tabbas nan kuma akwai wa akwai tabbas Allah ya sa mu dace wa min sunna